Hi foodies, hello everyone, assalamu alaikum wa rahmatullah. So yau dai abinda nazo mana da shi shine spicy sweet potatoes. Da farko dai zamu fara da carrot kunya sai mu yanka potatoes din mu haka yanda kuka ga tsawannan sai mu sa a tukunya mu kare ruwan zafi mu saka bayan mun kare ruwan zafi wanda zai isa dafa shi muka sa sai muka saka gishiri daidai wanda zai isa ba da yawa ba sai na kawo murfin tukunya na rufe. To gashi nan bayan ya nuna na kawo fork ina in duba ko ya nuna gaba daya sai na ga yayi sai na kwashe bayan na kwashe sai na kawo dish ina wanda zan iya sa oven sai na juye shi a cikin dish din sai na kawo yankakken parsley ina mai dan yawa saboda shi zai bashi wannan kanshin sai na yanka shi na zuba a ciki na kawo soy sauce 1 tablespoon shi ma sai na zuba na kawo paprika dina na zuba ka kuma ta na ga ya muku spicy sweet potatoes ne to ni ba na san yaji da yawa sai na sa dan kadan kuna iya sa yafi haka na kawo asmahan yaji na nasa na kawo mai maishi na sa kamar 3 tablespoons haka shi ma na sa sai na dan kawo gishiri na dan adjusting kuntuna bayan na sa bayan ina tafashin dankalin sai kuma na kawo mai ginin na kara to gashi nan bayan na jujjuya shi ya hade sai na sa a cikin oven ya gasu dan Allah ku kalla bai muku kyau bai baku sha'awa ba wannan zai dadi sosai da iftar. Thank you so much for watching my video. Zaku yi following ina at Instagram @asmahanrecipe. See you on my next one.